Tatsuniyar wani mutum tare da magensa, wanda da shi da magen nan nashi akwai shakuwa mai ƙarfi a tsakaninsu, amma karo na farko sun samu matsala wanda ta kai da har magen tana so ta bar mai gidansa. Ku biyo mu domin jin dalilin da yasa wannan mage take so ta bar mai gidansa. Assalamu alaikum jama'a, barkanmu dai, sannunmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin namu. Kamar dai kullum, muna so idan wannan shine farkon ziyartar ku wannan tasha tamu mai albarka, ku danna mana subscribe kana ku taba mana alamar kararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zaran mun dora. A can wani gari mai suna Barkwanta, da garin ya kusa fita daga yammacin Najeriya, akwai wani mutum mai suna Malam Salihu. Malam Salihu ya kasance mutum ne mai barkwanci da abubuwan dariya a dangane da halinsa. Wannan mutum ya kasance mutum ne da ba ruwansa, kuma ya kasance shi kadai yake zaune a cikin gidansa ba tare da kowa ba, sai dai ya kasance yana da wata mage mai suna Kulu. Sun kasance suna tare da wannan mage tsawon shekaru, wato tun kafin ya yi aure har ta kai ga sun rabu da matarsa. Kuma ba komai bane dalilin da yasa suka rabu da matarsa ba sai wannan mage. Akwai wata rana wannan mage tana jin yunwa matuƙa, ita kuma wannan mata tashi ta fita kasuwa yo cefane. A wannan lokaci shi kuma Malam Salihu ya dawo gida, sai ya tarar da wannan magen tashi ta jiga ta matuƙa tana jin yunwa. A wannan lokaci hankalinsa ya tashi, ya je yana neman matarsa har ya bi da cikin kasuwa bai same ta ba. A wannan lokaci yana dawowa sai ya gido ya tarar da wannan matar tashi a gida. Nan take ya hauyi mata faɗa, ya za a yi ta bar wannan mage wadda ta san ba iya magana take ba da yunwa har tsawon wannan lokaci. Ita kuma wannan matar tashi gaskiya abin yana mata ciwo yanda yake mata akan wannan mage. Gaskiya ta ce mai ta gaji ya zaɓa ko ita ko kuma mage. Nan take kuwa Malam Salihu ya ce ina, shi fa gaskiya magensa yake so, in ba za ta iya zama da shi tare da wannan magen nashi ba, ta kama hanya ta tafi gida bai takura mata ba. Nan take wannan mata ta yi ta ce to gaskiya ita ba za ta iya ba, gidan iyayenta za ta tafi. Haka kuwa suka rabu da wannan mata tashi. A takaice dai kun ji yanda Malam Salihu suka rabu da matarsa. Sun rabu ne akan wannan mage mai suna Kulu. To, Malam Salihu ya kasance yana ɗaukar Kulu a ɓangare ne na rayuwarsa, domin yana ganin idan babu ita ba zai iya rayuwa ba. Kuma Malam Salihu yana girmama wannan mage. Wannan mage ta kasance idan Malam Salihu ya dawo daga kasuwa, tana yin tsalle sai ka ce wata yarinya, shi kuma yana jin daɗin wannan abun. Kuma yayin da ya dawo daga kasuwa idan zai ci abinci, yana cin abinci ne tare da Kulu. Sannan ita kuma Kulu tana zaunawa a gefensa, kai in takaice ma labari ma har kallon talabijin tare suke yi da Kulu. Kuma Malam Salihu yana ba ta labaran rayuwa, idan yana ba ta labari kai ka ce tana fahimta ne, shi kuma ya ta zuba sai ka ce kanya. A haka suka ci gaba da rayuwa da jama'a. Kowa ya san dama rayuwar duniya don zo mu saba ne zo mu zauna. Akwai wata rana Malam Salihu lokacin da matsala ta kunno cikin gidansa, wato matsala tsakaninsa da magensa. Wata rana Malam Salihu ya dawo daga kasuwa, ya siyo kazarsa rantsatsiya mai kyau. Kawai ya ajiye wannan jaka wadda take ɗauke da kaza a ciki, sai ya shiga cikin banɗaki domin ya watsa ruwa, domin ya gaji matuƙa. To, Malam Salihu fitowar da zai, sai ya ga wannan mage tashi mai suna Kulu ta yi tsalle a cikin wannan kwando da yake ɗauke da kaza, ko kuma in ce muku jaka. Ta ɗauka ta cinye wannan kaza dukanta. Aikwa Malam Salihu ya ji mamaki kuma ya fusata dangane da cinye wannan kaza da ta yi, domin ya kasance a wannan lokacin yana jin yunwa kuma ga gajiya. To jama'a, domin jin yadda Malam Salihu ya yi da wannan magen tashi ko kuma me ya mata, muna so ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawa, kuma muna so ku danna mana liking da comment domin jin ƙarashin wannan labari. A daidai wannan lokaci Malam Salihu yana fitowa da ya ga haka, sai ya ce kai Kulu, me kika aikata haka ne? Bai kamata ki haka ba, na hana ki idan aka ajiye abi ki ɗauka ba. Kai bai kamata ba, wannan ai kazanta ki kai. Bai kamata ki tsalle ki shiga cikin wannan jaka ba, yanzu kin lalata abincin da zan ci da daddare. Ita kuma Kulu ta kasance a wannan lokaci tana siɗa yatsunta kamar mai cewa ai ka banni da yunwa baka bani abinci ba, shi yasa ni kuma naga abinci na ɗauka na ci. To haka dai Malam Salihu ya fusata a wannan lokaci matuƙa dangane da Kulu. Tun daga wannan rana Malam Salihu ya ɗauke wa Kulu ƙafa gaba ɗaya, ya daina yi mata wasa, sannan kuma
ya daina kiranta domin su ci abinci kamar yadda suka saba a kullum. Ita ko daga ɓangaren Kulu, ita ma ta fara jin haushin Malam Salu domin baya mata wasa kuma baya da tausayi a dangane da ganin yadda take mai kenan. Haka wannan Kulu ta fara tunanin da bar gidansa saboda ba zai yiwu dan ta mai kuskure so ɗaya ba ya fara jin haushinta. To Kulu gaskiya bata ji daɗin wannan abu ba, kamar yadda shi ma Malam Salu bai ji daɗi ba, amma duka sun samu rashin fahimtar juna ne. Amma haka dai Kulu ta yanke wannan shawarar za ta je ta samu mai gida wanda zai ringa jin tausayinta, kuma idan ta mai barna zai same ta ya mata faɗa kuma ya wuce. Ta bar wannan gida na Malam Saluhu na tsawon kwanaki 2. Shi kuma a cikin wannan kwanaki 2 Malam Saluhu ya duba bai ga Kulu ba tun ranar farko da ta tafi gidan, da ta tafi ta bar gidan. Haka ya ringa bincikar wannan gari yana duba Kulu ko zai yi sa'a ya ganta, amma ina bai ganta ba. Haka ya dawo gida domin ya san duk inda Kulu take, ita ma hankalinta yana gida domin sun riga sun shaƙu. Kuma a wannan lokaci Malam Salu ya kasance ko abinci baya iya ci dan bai ga Kulu ba. Haka wata rana Asabar da sassafe Malam Salu ya kasance yana zaune yana tunani, ya sa TV a gaba kuma ya kunna ta, amma ba kallon TV yake ba, kawai tunanin Kulu yake yi. Sai ga Kulu ta shigo gida a guje lokacin da Malam Saluhu shi kuma ya ji ana harbe-harbe domin wasu sun zo suna jefa-jefan dutse. Ita kuma ta shigo gidan a guje, ta tsalle ta kan cinyan Malam Saluhu. Malam Saluhu a wannan lokaci ya rungume ta yana lallashin ta, yace ki shiru, ba abin da zai faru, ina nan. Sai Malam Saluhu a wannan lokaci ya ji daɗi matuƙa domin ya gane cewa Kulu ita ma ba za ta iya rayuwa fa idan ba da shi ba. Haka kuwa Kulu ta nemi gafara domin tana kwance ne ta rufe idanta. Shi kuma Malam Saluhu ya san yadda Kulu take mai idan tana so ta nemi gafara a gurin shi. Shi ma Malam Saluhu domin shi yana iya magana saboda shi mutum ne, ya kama Hajiya Kulu, wato wannan magen tashi, afuwan jama'a, wannan magen tashi mai suna Kulu, ya same ta yana lallashin ta, yace ki yafe mu, ba zan sake yi miki faɗa ba, amma ya kamata ki gane cewa abincin mutum daban, abincin dabba daban. Haka kuwa aka yi. Malam Saluhu wata rana yayin da ya je kasuwa ya taho da wani bangare na jikin kaza, wato ina nufin kamar cinya ko kuma kirji. Haka ya dafa mata wannan kaza domin kuwa abin da ta fi so kenan a cikin abinciccikanta. Aiko Kulu ta ji daɗin wannan kaza. Haka ta gama cin wannan kaza ta siɗa hannu tana cewa miyau miyau, domin haka yana nufin kai wannan kaza ta yi daɗi. Shi ko Malam Saluhu dama ya san abubuwan da take mai idan tana cikin farin ciki. Tun daga wannan rana Malam Saluhu bai ƙara tsawatarwa da Kulu ba, ita ma Kulu bata ƙara yi masa wani abu wanda zai ɓata masa rai ba. A duk lokacin da ya ajiye abinci takan jira duk lokacin da ya zo ya bata sai ta ɗauka ta ci. Daga wannan rana suka koma yanda suke, kamar yanda suke, suna yin wasa da dariya, kuma sukan zauna su kalli talabijin, sukan yi komai kamar yanda suka saba a da. To jama'a, bari mu baku wani darasi da wannan labarin yake faɗa. To jama'a, ga darasin kamar haka. Duk wani aboki na gaskiya, ko mutum ko dabba, yana da daraja da ba mai iya maye maka gurbinsa a rayuwarka. Ko da kuwa matsala ta taso, amma sulhu shine ginshikin ƙawance. To jama'a, anan muke cewa bisalam. Anan za mu kamo ƙarshen wannan shiri namu, sai ku tara da mu a gaba domin jin mu ɗauke da wani sabon shirin. Kada ku manta dai, muna so idan wannan shine farkon ziyartar ku wannan tasha tamu mai albarka, ku danna mana subscribe, kana ku taɓa mana alamar ƙararrawa, kuma muna so ku danna mana like da comment domin jin ra'ayinku akan wannan shiri. Domin idan kun danna like da comment, haka ne zai sa mu ci gaba da samun ƙarfin gwiwa domin kawo muku labarai da tatsuniyoyi iri-iri. Mun gode.